Ya me ka gani me ka gani. Juya shi. Yawwa. Idan ba ana iskan ba ka jin wasu kamar suna iskanci a kai da kai ka san Allah iskanci ne. To zan yi kai ana samun kuɗi da wannan. No, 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 no. Oh, no, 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 no. Ya, me ka zo yi? Ka ware da Allah.